Zambadana ko Kimbadana. Hillar Basir. Duhun duhuni. Fassarar Saira. Yau da gobe. Na sarki ne. Wanne a ciki? Gaya min saƙon mai gida. Abin da yake ciki shine jiya an yi zama da mai gida kuma akan ka aka yi zama. Ya turo ni domin in maka kashedi. Kashedi kuma? Ka tsaya kyam. Tayar ka ta yi litini kuma tana iya fashewa a kowane lokaci. Ta yi billi. Hello baby. Hello baby. Ki bari na gama zan kira ki. Ina wani abu ne yanzu. Ki bari na gama zan kira ki. Zan kira ki na gama. Aiwa. Kira mun mai gida. Mai gida.